to kai kubewa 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 sannin ki kubewa kubewa sarkin yauki miyarki akwai tsabar daɗi kubewa sarkin yauki miyarki akwai tsabar daɗi abinda na ɗauko zan so mu sai na sa Allah da ɗaba ni dubu na basira ina muka ban kula da ɗazira gun Habibu Muhammadu Murtala yabansa muke ƙaunarsa muke idan ƙaunarsa akwai daɗi kubewa sarkin yauki miyarki akwai tsabar daɗi yau yabanki nake gaishe ki nake ya kubewa tu mai tsabar daɗi gun yaukin daɗi kin zarce su kuka tu mai tsabar daɗi wayo daɗi na tuna da tuwon sira mutu mai tsabar daɗi ke take kaɗawa a cikin miya mu ko muna sharbar daɗi kubewa sarkin yauki miyarki akwai tsabar daɗi ni ban ga miya mai daɗi ba a duniya mai tsabar daɗi ka kai kubewa gun daɗin kaɗin miya mai tsabar daɗi ko da mu birgi ya fi so ya dilmiya mai tsabar daɗi a cikin kubewa yana babbar riga ta shi ma ya sha daɗi kubewa sarkin yauki miyarki akwai tsabar daɗi kai musamman ma a ce miyar ta ji daddawa mai tsabar daɗi in ana sha za ka ga ana kaɗa kunnuwa mai tsabar daɗi kai daɗin kubewa na rantse bai misaltuwa mai tsabar daɗi shashiya koko ɗanya dukansa akwai tsabar daɗi kubewa sarkin yauki miyarki akwai tsabar daɗi data mai kyau mai inganci ku je gurin Umar Bojo data mai kyau mai inganci application Umar Bojo ku je Play Store ku yi sacin ku duba Umar Bojo ku rubuta Umar Bojo za ku gani gaba Umar Bojo ku yi downloading ɗinsa kawai ba fargaba Umar Bojo caji kadi ko data za ku siya cikin Umar Bojo data mai kyau mai inganci application Umar Bojo application ɗin Umar Bojo kun gane Umar Bojo sai ta in kuka duba za ku ga sauki ne Umar Bojo application ɗin ya haɗu ku gane Umar Bojo Umar Bojo Bojo ta jojo Bojo data mai kyau mai inganci application Umar Bojo Umar Bojo